Bayan an kori fitacciyar jarumar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood kuma 'yar rawa wato Khadija Mai Numfashi daga shirya fina-finan Hausa na Kannywood tare da dakatar da ita har na tsawon shekara biyu, an hango jarumar tana ta rusa kuka idan dai ba ku manta ba. A jiya ne muka kawo muku rahoton cewar shugaban tace fina-finan Hausa ta Kannywood wato Abba El Mustapha ya dakatar da jaruma Khadija Mai Numfashi daga shiga cikin harkokin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood har tsawon shekara biyu, bisa wani bidiyo da aka hango jarumar ta yi wanda sam bai daidai da ɗabi'a da kuma al'ada ta malam Bahaushe ba. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan dai shine bidiyon da ya yi silar korar jarumar daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wannan bidiyon dai an ɗauke shi ne a jamhuriyar Nijar a wani wasa da jarumar ta gabatar tare da ɗan wasan jamhuriyar Nijar wanda ake yi wa laƙabi da Musa Yaro, wanda a cikin bidiyon aka ga yana taɓa jikinta, wanda wannan abu ya yi bai dace da al'ada ta malam Bahaushe da kuma addininmu na Musulunci ba. Lamarin da ya sa shugaban tace fina-finan Hausa ta Kannywood wato Abba El Mustapha ya dakatar da jarumar daga shiga duk wani abu da ya shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood har tsawon shekaru biyu masu zuwa. Lamarin da ya yi bai yi wa jarumar daɗi ba, yayin da a gefe guda kuma waɗansu suka ta jinjina da yabo ga wannan shugaba na masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Bayan afkuwar wannan lamari sai aka ji an tashi da rasuwar fitaccen jarumi kuma mai ba da umarni a masana'antar wato Aminu S. Bono, wanda jaruma Khadija Mai Numfashi ta ayyana shi a matsayin mai gidanta, uban share hawayenta. Da muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kansa ya gafarta masa, Ubangiji Allah ya sa ita kuma dalilin shiryuwarta kenan, amin summa amin.